ba wata magana da ake umba ta irin wannan ba. Ah, Umar, na zo haka. Lafiya, wallahi ina sori ne. Ina abu. Zo. Daya. Me ke faruwa? Wallahi gwanki TV nake nima. Ido da fesh yasa ga nake sori. Bari jin ne me shi. Me faru da gwanki TV? Zo ka faɗa mu ma. Me faru da ga ba dai gari ne to ko ina an kira di ana ta maganin gwanki TV. Shi yasa nake so in je in ga wai me gwanki TV nan. Kuma abinci ne nima yanzu a shirye nake da shi. Kwantar da hankalinka. Gwanki TV fa ba wai wani abu ne da ake sayarwa a kasuwa ko wani abinci ba, ka gane? Gwanki TV YouTube channel ce. YouTube channel kuma wanda suke sa irin abubuwa wannan nishadi, misali nishadi kama daga kan bidiyon waƙoƙi, fina-finai, kai da ma comedies, kai har ma wa'adi akwai a cikin YouTube channel din Gwanki TV. Shi yasa zaka ji kowa duk inda ka je zaka ji ana labarin Gwanki TV. Ka ce ni a daji nake yanzu na shigo gari ai duk tunani na Gwanki TV nan wani abinci ne ai ko kuma dai wani shi sa ga nake ta sauri in je in samu dai in ga me wannan Gwanki TV na ai ka ce ne sa ta zo kusa kenan wannan gaskiya ne kana nufin ko me nake bukata in dai kake so in dai ka je Gwanki TV da ka rubuta Gwanki TV zaka ganshi mu ma mata ba a bar mu a baya ba in dai gurin nishadi ne muna zuwa YouTube channel mai suna Gwanki TV. Wannan gaskiya ne da sai su ma kaji. Mata ma kenan. Assalamu alaikum. Wallahi kaka ta thank you saka. Ai ni daga yau na zama ɗaya daga cikin members din da za su rinka kallon Gwanki TV. Yanzu zan je mu bude waya na in subscribe. Kai?